ka huta, mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Da sunan Allah zana waƙe rasula, rabbi yayan illa na yabo na ga ɗan Abdallah farin gani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Tsira da aminci kada dawa maceci, ɗaha mai kyan gashi ba Hashimi ɗan Abdullahi farin gani. Abubakar Usmanu sahabban Adnanu da baba ga Husainu sayyidi Ali har da Umar mun sani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Shehana Tijjani da Shehana Jilani har da mai diwani Shehana in yasfar hama farin gani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Sayyidi Abdullah Mustapha Nurullah shugaban iya sallah Mustapha Sayyidil Abrar farin gani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Baban Zara'u Mustapha Mushafi'u kan ka ba ma shakku rabbana ka daɗe mu da sankar tsanani. Ka iya ka huta ka wuce su da tsafta, ko wajen yin kyauta mai gida ba a samu kamar ka ba mun sani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Gaisuwa a gare ka shugaban albarka, da mai kyan fuska sayyadi Muktar Habibu farin gani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Shugaban ahbabu Mustapha mu Habibu wanda ba shi da aibu ko kaɗan, sabo bai san shi ba an sani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Kai ne dafa'inmu, kai ne jalabinmu, kai ne madadinmu, ɗan Aminatu ga mu gaban ka farin gani. Na Hafsa da Ramla shugaba mara illa, kai na sa a gaba na tintini sanka ya shiga raina na sani. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Kai ne kaga Allah har ka karɓo sallah guda biyar ba illa rabbana ya wajabta akan duka mumini. Ka iya ka huta mai gida ka wuce mun bika, mai gida ya Rasulullahi farin gani. Ranar saukarka duniya ta haska, lale san barka sayyada ta haifi Rasul farin gani. Ka iya ka